Mala Idrisa, a baya-baya kungiyar ku ta FPL da ake zargin ma kamar kungiya ce ta wato ta waye ga gwamnatin sojojin juyin mulki. Kun gudanar da wani taro wanda kuka sake wani bidiyo da ake ganin tamkar ma har da barazana akwai a ciki zuwa ga gwamnatin ta soji. Gwamnatin da kuma daidai lokacin da 'yan ƙasa ke na'am suna murna da samunta. Shin menene bakasudin wato hitowar ku kuna kalubalantar ita wannan gwamnati? Na farko dai ƙungiyarmu ta FPL Front Patriotic de Liberation ƙungiya ce wadda mun ka kafa saboda an yi wani ɗanyen aiki cikin ƙasarmu ta Nijar, wanda wasu sojoji suka tashi sun ka hamɓarar da gwamnati domin biyan buƙatar kansu ba biyan buƙatar ƙasar Nijar ba. Ta wannan dalili mu ko 'yan ƙasar Nijar muka tashi muka ce ba mu gaida ba, muka ƙirƙiri wannan ƙungiya ta mai albarka domin mu kare demokaradiyya, domin mu kare al'ummar ta Nijar da faɗa cikin wani yanayi na wahala. To Idrisa, a wannan kungiyar taku an hango huskar Mahmudu Salah kuma wanda ma kuka ayyana a kan cewa shine shugaban kungiyar taku. To wanda a zamanin mulkin Bazoum an hango shi kuma a fadar shugaban kasa da niyyar sun zo su ajiye makamai domin tabbatar da kwanta hankali da zaman lafiya a kasar. Wasu na cewa to kenan an yaba bukata kuce ko burin ku ba a biya muku ba tun da an hamɓarar da gwamnati, kuna ganin wannan gwamnati soji ba za ta dama da ku ba sai kuka koma ɗaya ɓangare domin ta da ƙaya baya? To abin da nake so in tabbatar ma a nan da shi, ko da wani abu ne muka rasa, ba mu ba ne muka rasa wani abu, Nijar ce za a iya cewa ta rasa wani abu. Saboda mi na ce ma haka nan, saboda duk lokacin da shi Mahmudu Salah ya fito ya yi magana tun lokacin baya, Mahmudu Salah babu inda ya taɓa fitowa ya yi magana ya ce ku bani kaza ko a yi mini kaza ko a yi mini kaza. Ko wadda ya buka girka aka yake a kanta kuma yake jan mu a kanta ita ce tun lokacin baya ya yi magana, ai maganganu shi suna nan ga hili ba ɓoye ne suke ba, ya nuna ma duniya cewa tun lokacin milkin Isufu ne muke cikin wannan gwagwarmaya, kuma ya nuna ma duniya cewa wanga tsari da Nijar take a kai ba tsari ne na gaskiya ba. Ya ce kun ga yau a Nijar ba mu da mashara'anta cikakka, ya ce cin hanci da rashawa ya yi yawa cikin kasar mu ta Nijar, kashe-kashen mutane ya yi yawa cikin kasar mu ta Nijar, ba soja ba ba hura hula ba. To bayan zuwan Bazoum, Allah da ikonsa kowa ya ga sauyin da shi shugaban kasa Bazoum ya kawo. Kowa ya ga sauyin da shi shugaban kasa Bazoum ya kawo, dangance in ka ɗauko wajen cin hanci ya kawo sauyi, ya fara kama barayi kowa gani, kuma ya ɗauki wani siga da wani salo na kawo kwanciyar hankali, na neman masu kawo wani tashi hankali na kawo su kusa domin su zo su kama su ma su a gina ƙasa tare da su. To ta wannan dalili ne lokacin nan aka neme mu, kuma neman da aka muna, alƙawalin da ke tsakaninmu shine to za a ƙoƙari a inganta rayuwar 'yan Nijar, kuma za mu ƙoƙari mu kama duk wasu macuta da wasu mayaudara da ke cutar ƙasarmu a kawar da su domin a tsaye da hanyar gaskiya, domin al'ummar Nijar ta samu walwala da wadata cikin ƙasar ta Nijar. To ka yi dalili wanda ya sa shi a lokacin aka ga shugabanmu Mahmud Salah a fadar shugaban ƙasa. Ana ganin alal akalla kusan 'yan ƙasa duka aksarinsu sun yi na'am da wannan juyin mulki da kuma murna da abin da ya faru. Amma sai gashi ku kuna cewa sai kun ga bayan shugaban sojin juyin mulkin Abdurrahman Tani. To hakan ya sa waɗansu na ganin kamar an yaba akwai waɗansu 'yan siyasa ko kuma waɗansu da suke amfani da ku ba domin cimma wata manufa tasu. Mu 'yan ƙasar Nijar ne. Kamar yadda kace ana zargin cewa wasu 'yan siyasa ko wani abu, mu mu ta ƙasa ce, ba mu da wariya na cewa wanga malami ne, wannan basarake ne, wannan ɗan siyasa ne, wannan talaka ne, wannan a'a, mu ta ƙasa ce, kuma mu ta ƙasa gaba ɗaya ce. Kuna ganin mu ne ko kuna aza cewa a'a shi Mahmudu Salah shine bai gaida ba, akwai wani abin da akwai ƙasa, babu wani abu ƙasa, tahiyar ƙasa ce. Cikin tahiyar nan tamuwa muna da sojoji waɗanda a tare da mu, muna da ministrori, muna duka mutanen da kai baka yi tsammani ba, duk suna tare da mu, duka suna tare da mu. Wannan gwamnatin mu sai mun kore ta, ka ji bisa tahiyar da muke akai, kuma mu aksarin masu hitowa suna nuna goyon bayan su ga tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum
suna cewa ne a mayar da shi akan karagar mulkinsa bayan an hamɓarar da shi. To amma ku ba ku kawo wannan batun ba, kun dai ce kawai a gaggauta sake shi, kuka ce kuma sai kun wato ga ƙarshen wato shugaban sojin juyin mulkin Abdurrahman Chani. Menene dalilin da ya sa da'awarku ko kiranku ya sha bamban da waɗansu wato magoya hamɓararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum? A kiran mu bai sha bamban ba, kamar yadda ka ce, ai kayi na gaya ma farko na ce kamar hanya ce aka bi ta ƙarya ta biya mu kai bukata aka sauke shi shugaban ƙasa Bazoum. Kenan mu in aka maido shugaban ƙasa Bazoum, me yasa kuma za mu da wani wata hayaniya? Kenan mu muna tare a maido shugaban ƙasa Bazoum. Madaki, an hango kamar aksarinku cewa matasa ne a cikin bidiyon da kuka saki. Wasu na cewa watakila ko wani zahin kai ne ya ɗibe ku ha kuke tsammanin za ku kai labari a wannan mulkin na soji da kuma barazanar wato tawaye ga ita gwamnatin sojin. Har ma waɗansu suna ba da shawara suna cewa kai kun tafka kuskure, me zai hana ku hito ku tuba ku ce a yahe muku, wato ita gwamnatin ko sojojin sai su yahe muku a matsayin ku na 'yan ƙasa. Me za ka ce akan waɗannan kalaman da ake akan ku? Amma abin da nake so in tabbatar ma a kai shine kamar yadda ka ce matasa, an ga hango matasa ko zafin kai, na ce ma tahiyar mu ta ƙasa ce, babu wani zafin kai da ya ja wasu matasa ko ja mu. Wallahi soyayyar ƙasar mu ce da kishin ƙasar mu da cuta da an ka jima ana cikin ƙasar mu. Matasan nan sun gaji. Babu wani da zai ce ma wai mu zo a yi wani ba maganar nadama ba ce, maganar kwatar kai da neman inci ne da tabbatar da demokradiyya cikin ƙasar mu.